Ya garin ne? Da kasuwa. Madalla, alhamdulillah, kasuwa mun gode wa Allah. Wallahi Lamiru dama ina son ganin ka. Ni din ko? Wallahi. Mutane ai Amman magana ƴan kuɗaɗen nan ne nan nake. Ƴan kuɗaɗen. Na gaya maka kayan da ka karɓa ran nan ba kuɗi na bane ba kaya na bane. Kaya ne nan muka je muka zo a kasuwa a gurin mutane muka karɓi bashi. Kuma kai ka zo ka karɓa kuma har yanzu baka kawo mu. Gaskiya ban ji daɗin abin da kake yi. yanzu kai hakuri wannan kaya suna nan waɗannan ma suna nan ka gani yanzu ƙari ne za ka min zan kama yanzu suna nan ajiye ina gaya ma an samu riba sosai ina gaya ma To me isa kai baka to min da su? Me isa baka to da an su? samu matsala ne a gurin nan kaɗan ina gaya maka ne ka yi haƙuri Gaskiya Ladira abin da kake mun ni da abin da kake mun ni ban jin daɗin shi. ya haƙuri Kayan mutane ɗauka baka kuma ka zo ka kana abin nan. tsaya ka ji Da ka san wani ba ran nan me kayan nan zo yake tambaya ta yake mun magana kuɗin sa. tsaya ka ji Ba cin mun mutunci ya so yi ba. kai nawa ne Haba gaskiya ni ban ji daɗi ba. Idan na tafi yanzu nan zan je in kawo ma da wancan ɗin gaba ɗaya minti 15 ya yi wa ai kai nawa ne Allah ga maka ne Allah ya kawai ka kuma kawai a lokacin da wani yanzu zan dawo Yanzu dai ka san dai cewar waɗancan ɗin suna nan. suna nan na gama ajiye kawai ina zuwa zan ɗauko masu ai kai nawa ne ai kai nawa ne Ya ba matsala. Za a abin nan. ɗauko masu kawai Ai kana ji da biru. na gaya ma ɗauko ina zuwa zan ɗauko ma Haka wancan lokacin kai nawa ne akwai ƙari Dala na yake a can wurin yanzu na zai je. Dan ba mu falin. Dole su ba mu. Ba mu.